Jama'a masu kallon mu a halin yanzu muna kan gadan nan na falalle. Gada ce wadda ta shahara sosai a babbar musuguni na al'ummar musulmi a nan jihar Ashanti, wanda aka fi sani da gundumar Asukari Manfon Municipal Assembly. To wannan gada tana dauke da wani tangarda ne da a duk lokacin da motoci ko ababen hawa ke kai za a fuskanci jinkiri na wato tafiyan ababen hawa, wanda ke sanya harkoki na yau da kullum a wannan masuni cikin halin koma baya sosai. To akan haka ya sa kungiya na haɗin gwiwan wato a daidaita fagiya sun haɗa kai kuma sun ka hada kuɗaɗe suka iso nan suke wannan gyare-gyare domin tabbatar da cewa sun gyara wannan hanya, motoci su ringa kai da kawowa ba tare da wata matsala ko tangarda ba. Yan kuka kalli bayana haka za ku ga cewa ga yanan ana ci gaba da aiwatar da wannan aiki, amma za mu yi namu iya bakin kokari domin tattaunawa da waɗanda suka jagoranci wannan harka ga baki daga dai mai martaba sarkin yan a daidaita pragiya wato shatiman mai martaba sarkin zangon jihar Ashanti kuma shine sarki na yan wato a daidaitan. Za mu tattauna da shi, ya so mu ji ko shin me ainihin dalilin wannan ainihin shiri ga baki daya. Ranka da mai martaba, muna matukan farin ciki da samun kalin ko menene musabbabin aiwatar da wannan gyare-gyare, kasancewa akwai gwamnati kuma mas'uliya ne akan ta yi gyare-gyare makamancin haka, musamman ma kasancewa zamo kan hanyar titi? Gaskiya ne, wato alhamdulillah wannan lamari mun daɗe muna jiran gwamnati. Kowane gwamnati ya zo ya ce ya gyara bai yi, kowane gwamnati ya zo ya ce ya yi bai yi. Mu kuma masu kwa daidaita muna amfani da hanyar ga, ba wani abin da ya sa ma muka kirkiro da a daidaita da sarkin zangoyi muna magana mu kirkiro wanga aiki kama ababu, musamman aikin ga saboda ababu muka kirkiro a daidaita. Nan sarkin mu ke wucewa da iyayenmu da kowa, sai muka kaman ba yau shekara kaman 2 da muka tashi gyaran hanyar tsaye gume sa ba mu iya mun gyara ba. Allah ya taimake mu, yau ni ina farin ciki da gyara wanga hanya, domin ai da aikin gwamnati ne. To mun jira gwamnati bai yi ba, shi muka kaman bari mu yi tunda muna cin amfanin hanyar titin da jama'a, mu yi ma jama'a aikin, kowa an yi ruwa ba matsala, kowa ya je gida lahiya lau. Ranka da muna godiya kwarai da gaske. Bari mu zo kan sakataren ainihin mai magana da yawun kungiyan yan a daidaitan yan pragiya. Ranka da dai ko na kuka samu kudade ne kuke aiwatar da wannan aiki? To muna gode ma Allah da yau ya tabbatar mu da wanga rana. Ina jin kaga aikin ga da muke yin ga, wallahi ba wanda ya zo ya ba mu wani kudi gashi mu zo mu yi. Mu no dai ne muka gaggamu muka tattara 11 city 22 city muka kaman wanga anya mu ma responsibility mu ne, muna amfani da shi. Ba da mu jira sai gwamnati ya zo ya yi ba, saboda mashin mu ke bi. Ko mutanen da muke doka kullum suna complain, mun kai rami muka buga wani ce bayan shi wani ce cikin shi, to muka gyara mun futa passenger ya futa, isa mu no muka tattara kudin mu muka dace za mu yi aikin ga tun nan ganga halbo bayan sau da mu ma mu samu yanda muke so cikin aikin mu. A ranka dade, akwai wani tsokaci da zaka yi ma jama'a musamman masu hawan adaidaita sahu, kasancewa ga yanan dan kadan da kuke tattarawa kenan kuka zo kuma kuna wannan aiki? Da farko muna son mutanen mu na zango su gane, kaga shi turan a daidaita da muke yi ba wani mutumin banza da ke tura a daidaita, ba aikin banza bane, saboda yawanci mutane sun ga cewa suna maka duban wani mutumi daban. Kaga yau mu in ba mu ba ku, don ba ka je kasuwa, kai ma in ba ka ba mu tankan mu duka muna ni dime mu kwanta da hankalin mu yi aiki, ku yi ankuri da mu mu yi ankuri da ku. Kamar misali yau an yi karin kudin lori nan da muka yi karin nan ba wai muna son mu takura da mutane bane, mu ma muna yi ne yadda kowa zai samu sauki. Yau duba aikin ga da muke yi da wannan kudi muke gaggamawa muke wanga aiki. Yau in ka doki mai ciki sai ta ce maka don Allah in ka kai wurin rami ka yi kadan. To yau in ba mu karbi kudin lore yadda mu duka za mu samu sauki ba mai mu yi aikin ga. Isa muna rokan mutanen mu na zango a rage zage-zage cikin lore, an karbe ki 3 cd, Allah ya isa. Kowa na da wurin aikin shi kuma kowa zufan shi ke ci, hakkin shi ke ci. Mu da ka gan mu gaba mutumin banza, mu ba azalimai bane,
mun zo ma mutanen zango ne kuma insha Allah za mu taimaka ma mutanen zango. Masha Allah jama'a Malam Asbat kenan shi ke magana da yawun kungiyan yan pragiya. Na aiki da ake yi yau. Oh aikin nan dai gaskiya yayi daidai fa haka na muke son shi. Ba ka ba wani lokaci dai gaskiya wucewa nan da yana da wuya sosai ba mai muci amma yanzu dai alhamdulillah hanyar nan yayi muna sosai. Masha Allah muna godiya kwarai da gaske bar mu samu kuma ko da mutum ɗaya ne haka mu kara ranka dade gashi kai ma ya kaji da wannan aiki da ake ya gane aiki gaskiya ne Allah sa a kare lafiya don ruwan nan gaskiya flooding nan ya yi too much isa a yi taimako a yi gyara. Ya sunanka? Sunana Saida. Masha Allah muna godiya kwarai da gaske muna godiya ta da ma masu sauraro da kallon mu ina da kyakkyawan zaton kun ji bayanai da jama'a suke yi. Ni ne naku Hamza na maku duka ku baki da fata na alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.